bashi tana da damuwa, za ta iya jaza maka damuwa a rayuwanka na duniya, in ka mutu ma za ta jaza maka damuwa a lahira, musamman in ba ka da wanda za su biya maka, musamman in kuma ba a san cewa ma da wannan bashin a kanka ba. So al'amarin bashi ko da ranka ba ta da daɗi, kullum ko da mutum bai ma magana ka biya shi bashin shi ba, zuciyanka kullum cikin damuwa, kullum cikin tunani ya za a yi ka biya, kullum cikin kaza, kullum cikin kaza. Don haka idan rayuwa ta matse maka, ka rage yanayin rayuwan naka da kake yi, kamar yanzu misali idan ka saba rayuwa ne a mataki na haka, sai kuma kuɗaɗe suke maka nauyi ba ka iya samu, to sai ka dawo rayuwa haka, ka ɗan rage, saboda me, ya yi daidai da halin da kake ciki a wannan lokaci, ya fi a kan a ce sai ka ciwo bashi nan, ka ciwo bashi nan, kafin a ƙyifta ido kuma sai a ga cewa kuɗin ya maka yawa ba za ka iya biya ba, sai a dawo ana ‘yar guje-guje, ana ‘yar ɓuya da sauransu. So amma idan ka koya ma kanka rayuwa babu bashi, ko ba ka da shi za ka ga kana cikin ni'ima, za ka je ka yi sallah a masallaci ba ka gudun ka haɗu da wani, za ka fito ka je duk inda kake so, za ka yi sallah, za ka yi rayuwanka, za ka yi komai cikin farin ciki da ni'ima, illa za ka ji damuwan kawai ba ka da shi, wanda ya fi sauƙi a kan damuwan kana da haƙƙin wani a kanka. Wannan shi ne a taƙaice, shawara ce kyauta. Allah ya rufa mana asiri kuma Allah ya tsare mu da bashi. Wassalamu alaikum.